Comedy. Ja. Artist. Babban director, babban director. Ga Uga Jayo. Ga babban kyamaraman can a baya kuma. Location na haƙƙi na ko? Haƙƙi na series. Iya ta yi tafiya ba. A za karkara wannan nuno ka yi. Kai. Wajen tukin ya dawo ne. Ya dawo. Ba masu yau gari nan a baya. Wallahi sai na gudu. Ga musu gashi can a baya. Wannan ne Daga tsaye jarumi sardau na matasa. Jarumi bai fito ba a ina. Tafiya ta kai tafiya. Asibiti. ana lafiya. Ga babban jarumin ga babban jarumin. Sai da kai. Lafiya da jari. Sai. Yau masha Allah barka. Yayi. Kawai sai da dai la ya ta daga goma. Ana san shi. Ya rike da girma. Comedy. Ja. Artist. Babban director, babban director. Ga Uga Jayo. Ga babban kyamaraman can a baya kuma. Location na haƙƙi na ko? Haƙƙi na series.